Masu kallon mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye. Hakan ya bayyana ne a wata sanarwa ga manema labarai bayan wani taron kwamitin ba da agajin gaggawa na kiwon lafiya na al'umman yankin da sa hannun babban daraktan majalisar yankin Alhaji Abubakar Inusa a madadin minista Mr. Stephen Yakubu. Ibrahim Fuseni jami'i ne a hukumar lafiya ta Ghana, reshen gundumar Binduri, ya yi wa muryar Amurka ƙarin bayani. Ciwon nan da ya zo da ake ce ma anthrax, ciwo ne da ke kama dabbobi, amma kuma yana iya ya kama mutum da ya come into contact da wa'annan dabbobi da ke tare da wannan cuta. An samu cases in anthrax biyu daga Binduri district, ya kai ɗaya daga cikin mutum biyu ya rasa ran shi, kuma da aka fara bincike a wannan kauyen da mutanen ke fito sun ci dabba ne da ya mutu, kuma an samu dabbobi fudu sun mutu wannan kauye saboda wannan cuta na anthrax. An samu mutane 11 da ake suspect suna tare da wannan anthrax. Yau haka an ba da umarni a yanke sai da naman dabbobi har kamu a samu mafita. Majalisar ta umarci jami'an kula da dabbobi da su fara allurar rigakafin cutar ta anthrax nan take, kuma an umarci masu dabbobi da su fito da dabbobinsu domin a yi musu rigakafin cutar. Wasu al'ummar yankin sun bayyana damuwarsu game da wannan kalubale da ya same su. Malamin ilimin kimiyya a makarantar sakandaren Baku ya ce, cuta ce wacce idan ta kama dabba ko mutum tana attack ainihin gurin fucinsa, tana iya hana mai shi fuci ko kuma ta sanya masa a cikin dan adam, kuma tana iya sanya masa ciwo na tari. Muna fata kuma muna roko hukumar lafiya su ba da ƙarfin gwiwa gurin ganin cewa an kiyaye wannan cuta, an tsayar da shi daga inda yake ba tare da an samu yaduwa sosai ba tsakanin jama'a. Wani malami mai wa'azin addinin musulunci a Bako, Sheikh Musa Bagaya, a nasa bangaren ya yi kira ne da gaggauta dakile matsalar kafin sallar layya. Kamar yadda yake a sane cewa wannan ciwo anthrax ta shige ma dabbobi, tana da illan wato gaske ga wanda ya ci naman dabban da anthrax wato ya kama shi. Kamar yadda aka aje a daina cin naman har zuwa wato wata daya, to muna roƙon hukuman Ghana da masu kula da wato lafiya baki daya su tashi saye su magance wannan kamin wata daya, saboda layya muna musulmai muna fuskantar wato layya. Na Manga Mushiru dan majalisar gundumar birnin Bako, wato assemblyman kamar yadda ake kiransu a nan, ya yi kira ga al'ummar yankin. Wannan doka da aka aje na kar a ci naman shanu a kiyaye, sannan kuma aka ga shanun da ya mutu a kawo kara a ba jami'an tsaro da shugabannai. To sa'annan abu na biyu ne kuma da yake da damuwa, zaka iske lokaci ne na layya nan zuwa wani 7-3 zuwa haka zaka ga layyake ne ya sa kai. To layya kuma lokaci ne na amfani da irin wa'annan namomi. So muna duban gwamnati kuma ya kamata ta tashi kan kafanta, ta duba ita kuma ta kamin lokacin da wannan ciwon da an iya an magance ta, in ya so mu iya mu yi amfani da namomi. Ma'aikatar abinci da noma ta fitar da sanarwa inda take tabbatarwa mutane cewa tana ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin daƙile cutar. Idris Abdul. Masu kallon mu tare da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin sababbin shirye-shirye.